Ni wallahi kaga irin zaman nan da muke da kai ba son shi nake yi. Wai ya za a yi ka ɗauko ni daga gidanmu ka kawo ni, amma kai kuta ba za ka tashi ka ce za ka nema ba sai dai ka kwanta. Ko in sana'an nan ba za ka fita kai ba, ko in duku ne ba za ka je kai ba, amma sai dai ka zauna a kawo maka. In dai ka san ba iya ce da ni za ka ban me yasa ka ɗauko ni daga gidanmu. Ke da Allah malama saurara. Sai kamun wani kabali da ba a jiki. Duk fa abin da kuke a gidan naku abin da kuke ci komai na sani. Ba na son wani kabali da ba a jiki. Kun zo wani rogo nake, to na gina siyo rogon ba zan siyo rogon ba. In aiki kike so ki samu min miyan magana wani in je in da koko in garuwa. To hanyar da ake samu min aiki na kamfani. Wai aikin kamfani an ma ka taɓa zuwa aji tukunna? Da wani garuwa. Tayi! Saraka! Almajiri? Na? Za ka ebo mun ruwa ne? A'a. Aike fa? A'a. Dan malam kai kuma me kake yi? Ai ni idan taimako na kawai a kai ni kantin kwari. Ke baki. Dan malam. Zo. Na za a kai ka kantin kwari. Kantin kwari. Saboda shi beti.